Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da sake kasancewa da kowa da wannan lokaci. Ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A darasinmu na yau shine zamu nuna maka menene Gate Kano kamar yadda Bene Doctor ya mana maganar a program. To duk da ke ba aikin zai tsaya ba bai tsaya mana bayani ba, to insha Allah za a yi muku cikakken bayani yadda za ka san Gate Kano kuma yadda za ka yi amfani da Gate Kano kuma ka samu kuɗi. Shi Gate Kano ya sha bambanci da sauran tsarika irin waɗannan mabambantan saboda shi ba wai za ka je ka masa post ne kai abin nan su baka kuɗi da dan post ɗinka ba, a'a wannan business ne. Za ka je kai post ne na wani kayayyaki da suke saidawa, to wannan kayayyaki idan an siya to ko kaya miliyan guda aka siya a hannunka za a raba kuɗin nan 100, za a ɗauki kaso 5 daga ciki a baka insha Allah. Cikin kuma saka awanni za ka ga kuɗinka sun zo ba zancen wani 24 hours. To yanzu dai za mu shiga kan aikin kuma ka san menene Gate Kano. Sannan da Allah idan yau ne farkon zuwa kawai fata na shine kai mana subscribing, domin wannan shine ba mu a ƙarfin gwiwan cewa idan kuna tare da mu kuma kuna jin daɗin shirye-shirye mu to sai ku biyo mu. Da farko dai za ka lalabi link ɗin Gate Kano, kamar ni yanzu ina da link ɗin Gate Kano kamar a WhatsApp kenan. Yawa sai ka lalabe shi kamar haka. Ga link ɗina nan Gate Kano. Sai ka shiga directly zai kai ka kan Chrome naka. Sai ka ɗan jira saboda matsalar network. Wash. Yawa wannan shine fuskan Gate Kano, shine fuskan application ɗin Gate Kano. Tuna sai yanzu mutane za su san cewa za ka yi ka rajista na Gate Kano. To idan ka tashi wannan shine fuskar shi, ma'ana shine abubuwan da suke saidawa ga su. Wannan su ne abubuwan da suke saidawa misali. To dukkanin su ɗaya in ka ɗauka ka share duk abin da aka siya a ciki, idan 100 aka siye shi to za a kasa 500 a 100 sai a kasa ta sai a baka guda 5. Haka a 100 in kai cinikin 100 za ka iya samun 5,000 kenan, kuma lokaci kankani za a baka kuɗinka. Sai ka shiga account ne, idan ka sa account za ka klikin. Yawa to zai kawo ka nan ga gurin da aka sa register, sai ka klikin nan gurin da aka sa register ɗin nan, sai ka sa username ɗinka. Username ɗinka misali shine Minas. Sai ka ɗauki email ɗinka, ga email ɗin yana ɗauka. Sai ka ɗauki password naka, sai ka sanya shi a nan shi kuma. Sai ka register kamar haka. Kuɗin jira muna cikin network ne. Yawa ka taɓa inda aka yi sa register ɗin can zai tafi da kai. Kuɗin ya haƙuri muna da matsalar network ne. Yawa yawa direct in ka yi register zai kawo ka, zai ƙara dawo da kai nan gurin ne. To ka riga ka yi register ne. To in za ka shiga cikin ainihin account naka, yawa ya gama sai ka kuma waje da aka sa account ɗin nan misali. Kuɗin ya haƙuri. Yawa je ka. Yawa nan gurin shine Gate Kano, shine ainihin kun ga ya dawo kan dashboard nawa kenan. Shine wannan ainihin kun gani an sa Minas kamar yadda na yi, sai kai saving ɗin password ɗinka haka. Nan shine Minas. To yanzu dole sai ka je ka samu affiliate. Nan gurin shine affiliate ɗinka. Gurin da aka sa affiliate ɗin nan za ka yi clicking haka. Domin za ka je kai verification na account ɗinka kuma ka na sassaita account ɗinka ya dawo clear. Sai ka danna da aka samu affiliate nan. Yawa
kana danna apply nan gurin zai kawo ka, sai ka jawo shi ƙasa. Ka gani an sa maka become a affiliate, sai ka danna idan aka sa become an affiliate ɗin nan kamar haka. Kai ku ɗan yi haƙuri, yana ɗan nauyin network ne. Yawwa, gani da zarar kawo ku nan zai nuna muku my account. Za ku ga ya sa muku Minas, isa username ɗina za ga ya sa. Kuma za ku ga nuna muku account unverified, to ba verification wannan account ba. Account ɗin dole sai ka yi verification ɗin shi da naira 1000 sannan zai continue ci gaba da aiki. Kai aiki kuma su biya ka successful. Amma yanzu za mu nuna maka yadda za ka yi verification ɗin. Yadda za ka verification shi ne za ka yi clicking ɗin gurin da aka sa maka verification ɗin nan. Kamar in kana buƙatar link na yin rajista, za mu ije number mu a ta WhatsApp, sai ka hau ka duba ka gani, sai ka taɓa mu a WhatsApp da mu tura ma da link na yin rajista. Yawwa, kuma kamar suka apply basic gashi sun nuna maka naira 1000 wurin verification kenan. To ka bar shi a 1000 sai kai ƙasa haka ka dinga, ko kuma sai ka dinga buy now. Ga wani guri da aka sa buy now nan cikin jan rubutun nan, sai kai clicking ɗin buy now. Yawwa, to gashi nan sun sa maka billing detail. Ma'ana billing detail shine kamar nan ka sanya sunanka, ainihin sunanka kenan. Bayan ka sanya sunanka nan sai ka sa last name ɗinka. Sorry. Yawwa, last name ɗinka nan kuma gashi nan sun sa maka Kano, ma'ana state ɗin da kake sai ka ɗauka. Nan sai ka ɗauki local government ɗin ko ina ne ko ina ne sai ka sa. Nan sai ka sa address ɗinka, ma'ana ko number gidanku ne ko dai cikakken sunan unguwanku. To nan kuma sai ka sa phone number ɗinka, ma'ana number wayanka. Nan sai ka bar shi a matsayin Gmail ɗinka. To da ka gama nan gurin sai ka sa please order. Ka clicking ɗin please order ɗin nan. Kana clicking ɗin please order, to zai shiga. In ya shiga kawai zai nuna maka successful, sai za su tura maka da account number. Suna tura maka da account number sai ka ɗauka sai ka tura kuɗin da za su maka verification ɗin account ɗinka. Shi ne wannan kawai. Yanzu darasin mu na gaba insha Allah za mu koya maka yadda to idan an koya maka ya register ka verification, ta yaya za ka yi sai da kayan, ko kuma ta yaya za ka yi sharing ɗin kayan, ta yaya za ka ɗauka daga nan ka yi sharing ɗinsa. Insha Allah kuma za mu koya maka, sannan za mu koya maka yadda za ka ɗauki link ɗinka don ba wa wani. Idan ka ba wani link ɗinka a wannan website, idan ka ba wa mutum link ɗinka ya je ya register kuma ya ɗauki kaya ya siyar, to kai ma za a ɗan baka wani kasafi daga ciki. Kuma mutum ne sun sai da kaya kai ma za a baka wani abu. Kuma su level ɗin su ne zuwa kamar level 5 ne. Amma dan Allah idan kana da buƙatar, yawwa, kamar idan kana da buƙatar wannan bayani, muna so dan Allah ka mana liking ko ka mana comment da za mu fuskanci akwai mutanen da suke buƙatar a ɗora musu darasin, to sai mu ji daɗin ɗorawa. Na gode da kasancewa da ni. Amma dai yanzu link ɗin da za ka shiga ka register za mu ɗora maka shi ne, za mu ajiye number mu akan wannan bidiyo, sai wani number mu ta WhatsApp sai ka ɗauka ka yi mana magana ta WhatsApp sai mu taɓa ka. Na gode.